Mun zama bayin 'yan bindiga, in ji jama'ar birnin Gwari. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta wuce wa'adin da Amurka ta ɗaukan mata. Rashin tsaro shi ke ƙara ta'azzara a wasu iyakoki na yankin ƙasar Najeriya. Rikicin wasu ƙabilu a yankin ƙasar Nijar yayin da aka samu aka sasanta su. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu. In ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna mana like, za ku iya rubuta mana comment ga cikakken labari. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna gonakin mutane wuta a yayin da suka ƙona dukkanin amfanin gonakin a ƙaramar hukumar birnin Gwari da ke jihar Kaduna, yankin yammacin arewacin Najeriya. Hakan na zuwa ne yayin da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindigar da al'ummar yankin birnin Gwarin, yanda aka ƙayyade cewa za a daina samun ɓarna tsakaninsu. Maharan sun cinna wa gonakin masara da wake wuta da tsakar dare a yayin da suka ƙona gonaki da dama. Hakan ya haifar da asara ga al'ummar birnin Gwarin, jihar Kaduna da ke yammacin arewacin Najeriya. Wasu daga cikin manoman sun bayyana mana yadda suka ji tashin wannan hankali tsakar dare. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. In dai ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ku danna mana like, za ku iya rubuta mana comment a domin jin ra'ayoyinku. Mun gode, muna godiya da ziyartar shafinmu.